Jerin jahohi guda uku waɗanda suka fi yawan kafurai a Nigeria. Wani bincike na Kristen ya nuna cewa Nigeria ce tafi kowace ƙasa yawan kristoci a nahiyar Afirka, inda sama da miliyan 80 a Nigeria ke da majami'o'i masu dariƙa daban-daban. Assalamu alaikum jama'a, ga wata sabuwar hanya na dogaro da kai mun kawo muku. Wannan sana'a ana ce mata resin art and craft. Resin wani chemical ne da ake amfani da shi wurin kawata abubuwa daban-daban, kama daga dan kunne, sarka, agogo, key holder, abun hannu, frames, table, trays da sauransu. Ɗaya daga cikin manyan resin engineers da muke da su a Nigeria shine ya hada wannan course. A cikin wannan course din za ku koya dukkan abin da kuke gani a nan, har ma da ƙari. Ina amarya, ina uwar gida, ina samari, ina ƴan mata, ina masu neman sana'ar yi, to ga dama ta samu. Kina zaune daga ɗakinki za ki koya kuma ki ringa yi. Ki ƙawata gidanki kuma ki saida ki samu riba. Har yara ma daga shekara 13 za su iya yi. Hanzarta domin samun wannan garabasa, kar ku bari a ba ku labari. Jiha ta uku ita ce jihar Filato. Al'ummar jihar Filato suna da bambancin kabila da addini, kamar na yawancin jahohin tsakiyar Najeriya da aka fi sani da Middle Belt, yayin da kristoci ke da rinjayi a kan musulmai. An kwatanta jihar Filato a matsayin gidan zaman lafiya da yawon shakatawa, tare da tsarin halitta da na duwatsu da tsaunuka da dai sauransu. Ta samu suna ne daga Jos Filato, kuma tana da kusan mutane miliyan 3.5. Musulmai ya kunshi kusan kashi 13 na al'ummar jihar, yayin da Krista ya zama kashi 73, kamar yadda jama'a ta bayyana, sannan kuma kamar yadda kididdigar ta bayyana. Jiha ta biyu ita ce jihar Riba. Wani lokaci a shekara ta 2019, gwamnan Izinyu Wike ya ayyana jihar Riba a matsayin jihar kristoci, domin kashi 90 cikin 100 na kristoci ne, kuma kashi 10 cikin 100 na mabiya addinin Islama ne. Jihar tana da kashi 3.7 na yawan al'ummar Najeriya. Sai kuma jiha ta daya, wacce dukkansu ita ce take da yawan kafurai a Najeriya, ita ce jihar Abia. Ita ce ta 32 mafi girma a yanki, kuma ta 27 mafi yawan jama'a, da ke da yawan jama'a sama da miliyan 3.720 a shekara ta 2016. Yankin Neja Delta na fama da kudu mai nisa da kuma bishiyoyin dajin Cross River, tare da wasu da dai sauran wasu jahohi. Jihar tana da kashi 1.93 na yawan al'ummar Najeriya. A jihar Abia sama da mutum miliyan 3 galibi dukkansu kafurai ne. Iya wannan muka samu damar kamo ku. Sai dai kafin mu bar ku, shin kuna ganin musulmai sun fi yawa a Najeriya, ko kuma a'a kafurai sun fi musulmai yawa a Najeriya? Za mu so mu ji ra'ayoyinku a comment section. Mun gode. Dan shi waso application ne wanda aka yi muku domin ku sauƙaƙa wurin sayan data a cikin rahuza mai sauƙi. Ka sauke shi, za su baka damar sayan data a cikin farashi mai sauƙi. Za ka samu data 1,000 akan naira 207, idan kuma ta Airtel ne za ka same ta akan 205. Kar dai ku bari a baku labari. Mun gode.